shi kin uwa ga mata Aisha kin masirata sannin ki uwar gidan banna mai malafai alƙarin shugabar hadaddiyar kungiyar nan mai bada tallafi ga marayu daga jiyayyu kuma mai kula da almajirai tare da basu kulawa ta musamman da kuma samar da hanyoyin sana'o'i ga mata domin su samu dogaro da kansu wato Malfai Foundation uwar gidan gwamnatin jihar Kebbi Hajiya Aisha Atiku Bagudu na mika sakon godiya ga ilahirin jama'ar kasar nan da ma na kasar waje musamman ƴan jihar Kebbi da suka samu damar halartar bukin cika shekara 10 na kungiyar Malfai Foundation tare fata kowa ya isa gidansa lafiya Allah ya yi mana jagora ya kuma ƙara tabbatar mana zaman lafiya a wannan jiha ta mu da kuma kasar mu Najeriya baki daya wannan sakon godiya ne daga shugaban Malfai Foundation kuma uwar gidan gwamnatin jihar Kebbi Hajiya Aisha Abubakar Atiku Bagudu mai isar da sako shugaban kamfanin mujallar fada da cikawa Alhaji Isa Mu'azu Garba Aisha kin masirata sannin ki